Dan wasa Luis Suarez ya tabbatar da kwantiraginsa ya kare da kungiyar kwallon kafa ta CNG ta kasar Uruguay. Zai dawo kungiyar kwallon kafa ta Inter Miami ne. Luis Suarez ya tabbatar da ya yi wa mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Inter Miami kuma shugaban kungiyar kwallon kafan wato David Beckham alkawarin zai zo ya fafata wasa a kungiyar kwallon kafan. Ana ganin dan wasan da shi da dan wasa Lionel Messi da kuma kaftin din kungiyar kwallon kafa ta Barcelona su suke wa wannan dan wasa alkawarin za su buga a fafata wasa a kungiyar kwallon kafan ta Inter Miami, inda dan wasan duka kwantiraginsa zai kare a ƙarshen wannan shekara. Lionel Messi kwantiraginsa zai kare da Paris Saint-Germain a ƙarshen shekarar nan, inda shi ma dan wasa Sergio Busquets kwantiraginsa zai kare da Barcelona. Ana ganin a ƙarshe ka iya haɗewa a karo na biyu 'yan wasannin su zama suna fafata wasa a lokaci ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter Miami da ke ƙasar America. Dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Alphonso Davies a jiya ya fita daga wasan da suke fafatawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, inda dan wasan ya samu ciwon kirji, inda aka cire shi daga wannan fafata wasannin. Dan wasan dai ya kasance dan wasa ɗaya da ya fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Canada. Dan wasan ya fi kowane dan wasa fafata wasa a ƙarƙashin jagorancin kungiyar kwallon kafan ta kasar Canada, sai dai dan wasan ajiya an tabbatar da ya samu rauni, kuma kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich bata tabbatar da dan wasan zai dawo yanzu ba ko kuma nan gaba zai ci gaba da fafata wasa a nan kusa, inda aka sauya shi da dan wasa Lucas Hernandez da yake fafatawa a gurbin namba 3 a kungiyar kwallon kafan ta Bayern. A ranar Alhamis dinnan da ta gabata ne dan wasa Anthony Martial ya samu nasarar zira kwallonsa guda 100 aka fafata wasan da dan wasan dai yayi a tsawon shekaru yana fafatawa kungiyar kwallon kafa ta AS Monaco, kungiyar kwallon kafa ta Manchester United har ma da kasarsa ta kasar Faransa. A ranar Alhamis dan wasa ya samu nasarar zar kwallaye guda 100. Ana ganin dan wasan shine zaɓin mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United Erik ten Hag a mataki na gaba, inda ya bayyana ya fito da wannan dan wasa fiye da dan wasa Cristiano Ronaldo. Sai dai an hango dan wasan ya shigo a sauyin da ya fafata wasan da kungiyar kwallon kafan, inda ya samu nasarar zar. Jamal Musiala na ƙara haskaka a kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich, inda dan wasan shi ma idan dai ya fafata wasa a kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich yake kafa sababbin tarihi. Matashin dan wasan dai shekararsa 19, inda dan wasan dai a dukan yan wasannin da suke fafata wannan gurbin nashi, yan wasa Pedri da kuma dan wasa Jude Bellingham duk ya fi su kawo gudunmawa, inda ya samu nasarar taimakawa a ci kwallo guda 7, taimaka kuma wajen zar kwallo guda 5. Dan wasan dai dan asalin kasar Germany na ci gaba da taimakawa kungiyar kwallon kafa ta Bayern. Ana sa rai nan ba da jimawa dan wasa Mason Greenwood zai dawo ya ci gaba da fafata wasa a kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Mason Greenwood dai akwai wa'adin da aka daukan masa, inda kungiyar kwallon kafan ta Manchester United ita take hukunta shi a yanzu. Bayan hukuncin da kotu ta yi wa wannan dan wasa, an tabbatar da kungiyar kwallon kafa ta Manchester United ita ta dakatar da wannan dan wasa ya ci gaba da hutawa har sai sanda lokacin da ta buƙace shi ta ci gaba da fafata wasa da shi. Ana ganin kungiyar kwallon kafan ta Manchester United daga nan zuwa watan Janairu za ta tabbatar da dawo da wannan dan wasa ya ci gaba da fafatawa, inda dan wasan dai yana da hazaka da kuma fikira wajen taimakawa kungiyar kwallon kafa ta Manchester United wajen lashe manyan wasanni a can baya. Tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain na gaba Edinson Cavani ya tabbatar da lokacin da kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta samu nasara a kansu a wasan da suka samu nasara a hannun kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain da ci 6-1. Dan wasan ya bayyana bai taba shiga lokaci mawuyaci mara jin daɗi irin wannan lokacin ba, saboda gani yake a lokacin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ba lallai ta iya samun nasarar warware wannan kwallayen da suka samu nasarar zar kwallon a kansu ba. A lokacin Cavani ya tabbatar da sai da suka samu nasara akan Barcelona da ci 4-0. Daga bisani kungiyar kwallon kafan ta Barcelona ta samu nasara a kansu da ci 6-0 a filin wasan su na Nou Camp. Sai dai dan wasan ya tabbatar da bai ji daɗin wannan rashin. Tun kafin a rufe sauyin shekaru yan wasanni, kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Atletico Bilbao Inigo Martinez. Sai dai kungiyar kwallon kafa ta Barcelona kwantaragin wannan dan wasan zai kare a ƙarshen shekarar 2023, inda zai zo kungiyar kwallon kafan ta Barcelona a mataki na kyauta. Sai dai dan wasan ana ganin Barcelona ka iya komawa dan wasan a watan Janairu wajen lalubo mafitansa, inda Barcelona take ganin dan wasan zai bata gudunmawa ko da kuɗi ne ta biya waɗanda bai kai taka karya ta ɗauko wannan dan wasa, saboda tana ganin yan wasannin ta irin su Julius Kounde da kuma Ronald Araujo sun samu rauni a kungiyar kwallon kafan ta Barcelona. A jiya dan wasa Ahmad Broja ya samu nasarar zura kwallo guda a kungiyar kwallon kafa ta Chelsea bayan sauyawar da dan wasan da ya karba a wasan da suka fafata da kungiyar kwallon kafa ta Wolverhampton Wanderers. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea Graham Potter ya tabbatar da dan wasan nan gaba zai zama ɗaya daga cikin manyan yan wasannin da za su
zama jigo na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Kakar da ta gabata dan wasan dai ya shafe ta ne a kungiyar kwallon kafa ta Southampton da ke kasar Ingila, sai dai dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta tabbatar da kara masa kwantiragi na tsawon shekaru 6. Kungiyar kwallon kafan ana ganin nan gaba ka iya morar wannan matashin dan wasa mai shekaru 19 dan asalin kasar Azerbaijan. Alessandro Bastoni ya bayyana hoton da ya wallafa a shafinsa na Instagram na jan dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona Gabi ba yayi ne domin ya muzanta dan wasan ko kuma ya ciwo kungiyar kwallon kafa ta Barcelona zarafi ba, yayi ne haka kawai saboda yana ganin shine hoton da ya dace a lokacin ya dora shi. Ana ta dace ce ku ce game da dora wannan hoton da dan wasan da ya riko rigar dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona na tsakiya wato Gavi, sai dai dan wasan ya tabbatar da shi fa ba yayi haka ne domin cin zarafin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ko kuma cin zarafin kungiyar kwallon kafa ko kuma cin zarafin dan wasan na kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wato Gavi, yayi haka ne kawai domin nishi. Eden Hazard na ƙara samun kalubale a kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, inda mai horar da kungiyar kwallon kafa ta kasar Belgium yake ƙara matsawa dan wasan domin ya samu fafata wasa domin fafata gasar cin kofin duniya da za su yi. Mai horar da kungiyar kwallon kafan ta kasar Belgium ya dogara da wannan dan wasa ne da yake buga gurbin namba 11 a kungiyar kwallon kafan, sai dai dan wasan baya samun lokaci karkashin jagorancin mai horarwa Carlo Ancelotti. Amma dai Ancelotti ya tabbatar da a ranar da za su fafata wasa ranar Talata dan wasan zai samu lokaci na fafata wasan a kungiyar kwallon kafan da za su fafata gasar zakarin nahiyar Turai, inda Ancelotti ya tabbatar da dan wasan da shi zai fafata wasansa da kungiyar kwallon kafa ta gasar zakarin nahiyar Turai da kungiyar kwallon kafa ta Shakhtar Donetsk a ranar Talata mai kamawa. Barcelona dai ta kara matsawa wajen daukan dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Manchester United mai buga gurbin namba 2 Diego Dalot. Barcelona dai na son mai gurbin 'yan wasannin da suke fafata wasan sa kungiyar kwallon kafan, inda Barcelona a farkon wannan kaka ta dauki dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal Hector Bellerin, sai dai tana ganin dan wasa Diego Dalot zai iya fin wannan dan wasa. Kwantiragin Dalot zai kare ne a karshen shekarar 2023, sai dai a yarjejeniyar kwantiragin sa da yarjejeniyar idan dan wasan yana so zai kara wa kungiyar kwallon kafan ta Manchester United shekara guda ya ci gaba da zama. Ana ganin idan dai har dan wasan yana so zai ci gaba da zama. Real Madrid ta bayyana wa dan wasanta na tsakiya Toni Kroos daga nan zuwa watan Fabrairu, inda bai yanke makomarsa ba to kungiyar kwallon kafan ba za ta kara masa kwantiragi ba. Madrid dai tana son ta tabbatar da dan wasan zai ci gaba da kasancewa da ita ne ko kuma zai bar kungiyar kwallon kafan, saboda kwantiraginsa zai kare a ƙarshen shekarar 2023, inda Madrid din take lalubar dan wasan da zai mai gurbin wannan dan wasa. Daya daga cikin 'yan wasan da ake sa rai zai mai gurbin dan wasa Toni Kroos shine dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Dortmund wato Jude Bellingham. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea Graham Potter ya tabbatar da dan wasa Pulisic ba zai ba kungiyar kwallon kafan ba, inda ya bayyana dan wasan da ya shawarce shi, inda dan wasan ya gaya masa damar lokacin mai horarwa Thomas Tuchel ne ke son ya bar kungiyar kwallon kafan saboda ba sa irin ga maciji ga dan mai horarwa, sai dai mai horarwa ya tabbatar da dan wasan fa zai ci gaba da kasancewa da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. A baya-bayan nan kungiyar kwallon kafa ta Juventus ita ce kan gaba wajen zuwarcin dan wasan na gaba na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea, sai dai Graham Potter ya tabbatar da ba za su yi sakaci barin wannan dan wasan kungiyar kwallon kafan ba zai ci gaba da kasancewa. Har yanzu dai Chelsea bata hakura wajen zuwarcin dan wasa Rafael Leao na kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ba, inda Graham Potter yake ganin dan wasan yana da gudunmawar da zai fafata wasa da shi. Graham Potter ya tabbatar da dan wasan ranar da suka fafata wasa da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea nasara ce babu a wannan dan wasan da sai ya samu nasara akan kungiyar kwallon kafan ta Chelsea, sai dai Chelsea ta matsa kora wajen daukan wannan dan wasa da kwantiragin sa zai kare da kungiyar kwallon kafa ta AC Milan. Ana ganin abu ne mawuyacin kungiyar kwallon kafa ta AC Milan ta bari wannan matashin dan wasan nata dan asalin kasar Portugal ya bar kungiyar kwallon kafan, saboda shine ɗaya daga cikin jigon da kungiyar kwallon kafan ta Portugal ta Paris Saint-Germain Christopher Galtier ya bayyana dalilin da yasa ya ajiye dan wasa Neymar a wasan da suka fafata da Rennes a daren jiya, inda ya bayyana dan wasa Neymar dai ya nuna ya gaji ne a kungiyar kwallon kafan, shi sa ya bashi hutu ya huta, inda mai horarwar ya kara kungiyoyin kwallon kafan da suke fafata gasar zakarin nahiyar Turai wasa guda 9 za su fafata a wannan wata, shi sa yake dan ajiye wasu 'yan wasannin nasa, inda ya tabbatar da dan wasa Lionel Messi shi ma ya samu rauni, shi sa ma ba a ga fuskar shi a wannan wasan ba. Christopher Galtier ya tabbatar da dan wasa Neymar yana daga cikin jigo waɗanda suka dogara da su a kungiyar kwallon kafan, wanda koda nan gaba wasu manya-manyan wasannin da dan wasa Neymar za su ringa fitowa. Neymar dai yana nan lafiya lau ba rauni ne ya sami
Tsohon dan wasan kungiyar kwallon kafa ta Chelsea Tammy Abraham baya son dawowa kungiyar kwallon kafan a yarjejeniyar sai da wannan dan wasa kungiyar kwallon kafa ta AS Roma da ta siye shi daga kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Akwai yarjejeniya idan dan wasan yana fafata wasa 100% kungiyar kwallon kafan ta Chelsea tana son dawo da shi. To ba makawa kungiyar kwallon kafan ta AS Roma za ta sa halewa wannan dan wasa dawowa kungiyar kwallon kafan. Sai dai ana ganin dan wasan dai yana jin daɗin kasancewa musamman karkashin jagorancin mai horarwa Jose Mourinho a kungiyar kwallon kafa. A karo na farko an samu dan wasan da ya wuce in wasa Cristiano Ronaldo da Lionel Messi wajen daukan albashi. Kylian Mbappe ya zama dan wasa na farko matashin dan wasa mai shekaru 23 da ya wuce dan wasa Lionel Messi da kuma dan wasa Cristiano Ronaldo wajen daukan albashi. Dan wasan da yana sama da dan wasa Messi ne, daga dan wasan sai dan wasa Lionel Messi a daukan albashi, sai kuma dan wasa Cristiano Ronaldo, Neymar da kuma dan wasa Kylian Mbappe na kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain su ne kan gaba wajen daukan dan wasa albashi a kungiyoyin kwallon kafa, sai dan wasa Erling Haaland na Manchester City.